kick. Bang. Everybody shake it, baby. Everybody ka san fa yanzu an ce corona ta zo idan zaka ci abinci dole kai sallama dole kai bismillah dole kai bismillah saboda corona kuma ka wanke hannu la wasu na nake ga ma corona nan wallahi sai dai godiya kawai lamarin wallahi ranar ka gane lokacin da muka yi mitin da shugaban kasa Amerika wallahi na zo samu dama ba ya fara ce mun cutar nan ta shigo kasar su dama bane wallahi Allah ubangiji zai gyara mana wannan na ji ana cewa Libya ta iso wai har sun ce da almajiran yanzu an kore su sun ki kowa idan ku ba da abincin da za a ci da ku sai ku kawo
you, baby. Mwah, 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 mwah. Boom boy, you jackie boom boy, boom chicky boom chicky boom, pew pew, pew pew, bibi bibi boom bow. Uchi, you jackie boom boy, you jackie boom boy, boom chicky boom chicky boom, pew pew, pew pew, bibi bibi boom bow. Ne na musamman dan gidan Daudi sa Alif tare da ni Malam Lawuli. Mu ne naku ku sha dariya. Ga shugabanmu Malam Mamman. Shi ma yana kai gaisuwa shi. Enter Mila wanda aka bari na subscribe bari na subscribe dan na subscribe domin ku ga alama a kowane lokaci insha Allah muna godiya masoya mun gode da abin da kuke mana.